ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawar sanarwa Ali Fiya TV. Kwana dari na mai kero. Kwana dari na mai kero. Wanda na ya ce mu faɗi. Suku kwana dubu na mai ruwa. Guda yake na mai kero. Kwana dari na mai kero. Suku kwana dubu na mai ruwa. Malam lafiya? Mun ba ka da imani. Ba da imani. Ka ganin mutum baya ka gani Kai kuma ka san wannan din ka san waye? ba malam ba haka yi. Taurin kai ne da shi. Taurin kai ne da shi. Mala nuna min hanya. Ba za ba ka hanyar ba. Ba za a Malam ba haka nake yi malam. taurin kai ne da shi. Ba malam. Baya shi. Tunda da kake ganin sa makaho ne mai taurin kai. Ai ba haka na ake yi ba ka ganin cikin damuwar da yake yi A'a ba ka da labarin Abdulkarim Hussaini Kero. ina da labari To Kaduna South. na sai na Taurin kansa ne yasa an nuna mar hanya ya ki bi. Mare ka bashe kun tsira. Mala, wai wa kace? Wannan rabul. Abdulkarim Hussaini Kero. Ya ma sani. A na sai abin da Ya ma ma sani. mu ka san makafi ne. Muna kannan gaskiya muke nufin rami. Maganin ƙwalsa ya mun magana. Maganin ulsa. Akwai Alhaji Kabiru Mula. Shi ma ya mun magana. Shi ma ya ma magana. Yace ran Juma'a za a fara gyaran ido. Ka san mu makafi ne irin makafin Kano. Ba ma jin wuya he mun da ku. Ka ji ko? Saboda gwamnan mu ma garara yake gani ne yanzu. Kaga ba Allah ina ne Honorable Abdulkarim Hussaini Kero ibada dama za a fara gyaran ido din. Kaduna South ne ai. Kaduna South. Mana ba ka da labari ai shi yasa ne barka ka sha wuya inda kai magawo ne taurin ka yayi yawa. haka na ake yi ba. A'a kana ji kai Kero maganin miyaguwa ke ce masa. Na Wallahi mu la ka ga yau malam Abdulkarim Kero Dan Allah. Honorable Abdulkarim Hussaini Kero Kana ji? Dan Allah jagora ta mu da Allah jani mu tafi wajen Oke ka yarda? Na yarda. Ka bi? A to gwamna na ma garara yake gani yanzu. Yanzu dai ka bi? Na ce maka he ma na miƙe takarda a gaban House. Zamu kai yanzu nagode tunda ka zo kai musulun waje ka. Shikenan Allah ba Je shi ka lafiya. insha Allah. Bawan Allah. A Kaduna South ba a taɓa samun ɗan majalisar da yake kishin mutane irin Honorable Abdulkarim Kero ba. Ni nake ga Wallahi saboda ka ga yanzu mutane za a iba ta warke musu yanzu ka gama kafin Kano ma ran da aka doka musu guduma gobe ma Lahadi Sai za su baje. za su dawo a cikin musu gyara ko? Ai Ku dala jani ni yanzu kai a fara kai kai a tukun. fara kai ne in na Kabi. warke in ba su warke ba su kenan. Eh. Al'umma su na Kaduna South Yawwa. ku dage ka ku zama makafan Kano sai da su ba sa ji ba sun mun bukumu ne. Kuna ji ni yanzu Allah ya taimake ni zan warke da Allah mu kai wajen Abdulkarim Hussaini Kero. Ka fa jana hankali ba. Ba ni da kawo. Ka jana hankali ka